Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. Yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku sauke bidiyo daga Facebook. Watan idan ka ga bidiyo a Facebook kana buƙatar ka sauke shi zuwa cikin wayarka ta yadda za a ka sauke shi cikin sauƙi. Akwai hanyoyi da yawa da ake bi ana sauke bidiyo daga Facebook. Amma wannan hanyar da zan nuna muku ita ce mafi sauƙi. Shi yasa na ga ya dace in kawo muku ita. Amma idan ka manta ba kai mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar mun ɗaura bidiyo YouTube sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, ku danna mana like. Sannan ku share, ku tura ma abokanku gaba ɗaya a social media domin su ma su amfana. Abin da nake so in nuna muku shine yanda za ku yi downloading ɗin duk wani bidiyo wanda cewa kuka gani a cikin Facebook ɗinku. So da yawa za ku ga bidiyo kuna kallon shi amma ba dama ku sauke shi. Sai dai ku kalle shi a cikin manhaja. Wata ma'ana ku kalle shi a cikin Facebook ɗin naku. To akwai hanyoyi ana sauke bidiyo akan kowane irin application. Kowane social media za ka iya sauke bidiyo a kansa. Amma akwai hanyoyin da ake bi a sauke shi. Idan ka san wasu, in ka sani wasu ba su sani ba. Saboda haka na ga cewa ya dace in nuna muku yanda za ku yi ku sauke wannan bidiyo. Abin da za ku yi da farko, ga wani application nan kun gan shi nan. Kun gan shi nan? Kun gan shi nan Bitmate. To da wannan application ɗin da shi za ku yi amfani. Shi wannan application ɗin ko da ka je Play Store ka ɗauko shi, ba zai maka aiki da kake so ba. Na Play Store daban ne. Ba zai wannan aikin ba. Amma zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin da nake amfani da shi yanzu. Zan ajiye muku shi a description. In kuka je za ku ga link ɗin sai ku bi ku je ku ɗauko shi. Farko abin da za ka yi bayan ka yi download wannan application ɗin, ka yi installing ɗin shi, abin da za ka yi da farko sai ka zo misali sai ka shiga cikin Facebook ɗinka. Kamar haka. Bayan ka shiga Facebook ɗinka kamar haka sai ka zo ka nemi bidiyo. Misali, kaga za ka zo ka shiga cikin bidiyo. Me zai faru? Ka gani? Idan ka shiga cikin bidiyo abin da za ka yi da farko, nan ga wasu yanka wajen ɗigo-ɗigon nan za ka danna. Ka gani? In ka danna wajen ɗigo-ɗigon nan guda uku, ba wa kan bidiyon za ka danna ba. To daga nan ƙasa kusan ƙarshe ga wani wuri da aka rubuta copy link. Kun gani? Nan gurin da aka rubuta copy link ɗin nan za ka je ka taɓa. Misali sai ka taɓa. Da ka danna copy link, to kun ga wani alaman ja ya fito. Kun gan shi? Wannan alaman jan ya nuna alaman download gashi nan daga nan gefe. Kun gan shi? Sai ka danna shi. Idan ka danna shi zai kawo ka wannan hanyar. Zai fito maka da ainihin bidiyon. To bayan ka danna shi wannan jan da shi za ka sake taɓawa. Misali sai ka sake danna shi. Idan ka danna shi zai fito maka da bidiyon nan ga su nan. Idan murya kawai kake so ka ɗauka ga audio na a sama sai ka zaɓi irin wanda kake so ka ɗauka kai downloading ɗin shi. Idan kuma bidiyon ne gashi nan ya fito da shi. Sannan ya baka zaɓi. Ga su nan kusan kala 4 wannan dai. Wannan mai 270p ɗin hoton ba shi da clear sosai. Wannan mai 360 ɗin shine medium wanda za ka ga hoton da lafiya lau saboda format ne. To sannan ga su nan zaɓi iya wanda kaga za ka iya. To a ni yanzu bari in ɗauko wannan ƙaramin saboda mu samu abin wannan da ka gama sai ka danna download. Ka gani? Kana danna download za ka ga cewa shikenan ya fara downloading. Daga nan sama ka lura, daga nan sama gashi nan ga wani wuri nan gurin sai ka zo ka taɓa. Kana taɓa shi za ka ga bidiyon nan gashi nan yana downloading. Da zaran ka gan shi, shikenan bidiyon kun ga ya riga ya sauka a cikin wayana. Yanzu kawai za ka je ka koma ka shiga cikin memory ɗinka. Idan ka shiga memory ɗinka za ka je ka ga wannan bidiyo wanda ka yi downloading. To ta wannan hanyar ne za ka bi ka sauke bidiyo. Da fatan kowa ya gamsu da abin da na nuna muku. Idan kana da ƙarin bayani ko kuma kana da tambaya akan wani abin da baka gane ba, to kai mana comment daga ƙasa. Idan sabon zuwa ne kai ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar mun ɗaura bidiyo YouTube su sanar da kai. Kada ku manta da yi mana liking.
sannan ku share ku tura abokanku. Ƙarshen bidiyon kenan. Nagode.